Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau, kuma barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci. Yan uwa, yau bidiyon namu zai nuni ne akan statistic and secret menu, wanda zaka ga duk wani information dangance da wayarka. To, kafin don Allah mu ce cikin bidiyon gadan-gadan zan su wayanda suke da baki a cikin wannan channel su danna mana subscribe, sannan su danna mana ƙararrawa, sannan su danna alamar like. Wannan zai sa mu ji daɗi insha Allah. To, shi dai statistic and secret menu ba wani abu bane illa wasu lambobi ne wayanda zaka danna kai tsaye akan wayarka, wayanda za su fito ma da duk wani general information na wayarka, kamar abubuwan da suka kunshi IMEI ko kuma kai hatta phone number ɗin da ke kan wannan wayar insha Allah za ta nuna ma. Network wani iri na MTN kake amfani da shi, Zen, za ta nuna ma wifi version ɗin wayarka, karfin network. Wannan abu zai taimaka ne wajen masu irin zuwa wurin sayen waya wadda take ba sabuwa ba. Za ta nuna ma kila irin ainihin rikon caji da karfin baturi da yadda dai yake. Insha Allah duk dai wasu bayanai da kake bukata dangance da waya za ka samu a nan. Wannan na kawo muku su ne in shortcut. Har da kai mobile radio power da bulb previsional, komi da ya danganci wannan wayar za ka gan shi. Za ka ga IMEI number ɗinta, za ka ga komi da kake bukata za ka gani a nan. To, zan so a ce kowa ya san wayannan sirrikan, saboda ina ganin cikin masu amfani da wayoyi, ko kuma in ce cikin ba ma haka ba, kai tsaye wani kila ya ga alamun ka dan san waya, ko wani ya ga alamun kafi sanin kan waya, zai ce ma don Allah ko ya gaya lafiyar ta yami. To kai tsaye ba sai ka wani dogon bincike ba, kawai wayannan lambobin kawai zaka danna. To kana dannawa kawai za ta kai ka wannan page. In ma da akwai wata matsala za ka ga baturin ta minti nawa yake da caji, wifi ɗinta wani irin kaifin network da shi, datar ta, network layi nawa take doka, wani layi ya lalace a ciki, kai duk wani information. Shi yasa sun kai amfani da wannan kalma sun kace secret menu, wato wasu jerin kalmomi na ko kuma wasu jerin jimloli wayanda kai in kana rike da waya gaskiya ba za ka san da su ba. Idan ka danna wayannan lambobin kai tsaye insha Allah za ta kai ka wurin. Ga lambobin kamar haka, ka gani kana dannawa za ta kawo ka wannan page. Da ka shiga kowane kaga ga sunan phone information, US statistic, wifi information, kuma akwai wanda za su yi amfani kila ba irin kamfanin wayan maguna ba, su ma za ta nuna musu ainihin irin nasu. To kaga insha Allah na san yan uwa za su ji daɗi kuma za su amfana sosai da wayannan lambobin. Dan haka idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, don Allah yana roƙonka da ka danna mana subscribe. Idan kuma ka danna subscribe ka ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu rinka kawo muku abubuwan da suka shafi waya, in dai waya ce ta hannu, ko kuma abubuwa gehen technology, tafiyar zamani, abin da ake ciki a yanzu. Insha Allah wannan channel namu ya fito da ƙarfin gaske domin ci gaba da kuma faɗakar da matasa akan abin da ya shafi harkokin intanet, waya, kira, kai ga sunan dai da sauransu. In dai abubuwan da suka shafi gehen network ne, insha Allah za mu rinka magana a kansu. Ku ci gaba da bibiyar mu, mun gode. Naku har wa yau.